Malam gashi mun samu mai gyada. Gyada? Eh gyada mai gyada muka samu. Na gwangwani. Shiga ciki. Ki ci a baki kwano. Akwai yara. Su baki kwano a cikin gida. Malam. Mai karama ta ka malam ka shiga da subhanallah malam. Malam. Na ruwanka. Malam amma ba Ka rage munafunci. malam. Malam amma ba gaskiya wannan. Malam. Na kwana. Ba kowa ya ce. Ba kowa. Shi kenan sun ja miki. Ko ka da ki tafi. Ko ba